Amanar so, amanar so, amanar so. To, ni dai yaya, ban san me zan ce ba. Ka san dai ni ba zan iya jayayya akan abin da Umma ta bijiro min da shi ba. Amma yanzu ke babu wanda kike so a ranki ko kuma a'a babu wanda yake son ki. Menene ra'ayinki? To na ji, amma abin da nake so da kai, ka je ka tabbatar da kanka akan tunda muka so na hakika. Ba fassarar abin da kake gani a fuskarta ba. Domin ba zai yiwu ba a ce yarinya kamar Safiya dukkanta a ce babu magana aure ko kuma wani kullallen magana kwakwara na aure a kanta. To na gode. Ki haƙuri idan abin da na faɗa miki bai daidai da ra'ayinki ba. Wataƙila ba na cikin tsarin irin mutanen da kike ganin za ki tafiya tare da su. Amma ki haƙuri, na riga na sauke nauyi, ya rage naki. Abu ne a zuciyata, kuma kin san shi yadda so yake. Shi gaske ne, ba ɓoyewa a cikinsa. Gaskiya ɗaya ce, kuma baya duba cancanta da dacewa. Ban haife ta don ta zauna jiran wani har sai yayi kuɗi zai aure ta ba. Ni ready made nake nema kuma na samu. Yawwa, ni wannan ai zancen banza ne. Ga me santa kawai sai ta zauna tana jiran wani? Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah. Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba nan da kuma. Abin da ya bani mamaki. Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin su da jari. Wata aikashin siya ne da su. Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To waye sani ma. Kada kai sanya a shaka masalla. Assalamu alaikum. Dakata baiwar Allah, karki tunanin akwai wata salon shiga da zaki na kasa gane ki. Me yasa kika zabi ki gudana ta haka? Bayan ina mai tabbatar miki da cewa ko a taron arfa duddubatan mutanen da suke ciki da miliyoyi zan iya kasa gane kaina, amma ke ba zan iya kasa gane ki. Safiya, ina so ki sani ke kaɗai ce a faɗin duniya nake kallon ki a matsayin mace. Sautin takun kafafunki daban yake a cikin zuciyata. Haka zalika kalar shigarki da ƙanshin turaren da yake fita daga jikinki ba zan taɓa manta shi ba cikin zuciyata, baya gushewa. Safiya, ina so in shaida miki saboda irin san da nake miki, ko da a cikin baƙin duhununin dare ba zan kasa gane ki ba. Ko da kuwa a ce makan cewa nayi matuƙar zaki taku zan gane cewa masoyiya ta ce, balantana da idanuwana. Bare kuma a ce ki furta in ji kalmarki, in ji sautinki, wajibi in gane wace ce a gabana. Safiya, ina ƙara tabbatar miki da cewa ko da cutar mantuwa za ta kama ni in manta da kaina ba zan manta da masoyiyata ba. Don haka kar ki cutar da zuciyata. Don Allah ki daure ki buɗe min fuskar kin gani, domin ni ne mamallakinta. Ta wace ni kaɗai. Haka nake fata. In dai da gaske kuma ki ma haka ne a zuciyarki, ki bani dama an ga fuskar nan a yau. Ban gaji da kallonta ba. Ki bani wannan damar. Safiya, ba zan iya cin wannan jaraba da kike jaraba ni da ita ba. Dan Allah ki daure ki buɗe fuskar ki in kalle ki. Me kike nufi da haka? Ba zan iya jure haka ba. Ki bani dama, me nayi miki? Na so a ce ka bar ni a lullube, domin hakan shine mafita a gare ni. Amma ba zan taɓa gujewa umarninka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Safiya, kar ki ce kin canja ra'ayi a kaina. Daga safiya zuwa maraice? Dan Allah ki gaya min gaskiya. Na ga kamar kina cikin damuwa. Kar ki kuka dan Allah. Dan ga zubar hawayenki. Gwara in ga zuban tafasasshen ruwa a cikin jikina. Safiya, me yake faruwa? Wace irin damuwa ce wannan? Dan Allah kar ki ce kin canja ra'ayi a kaina. Ki gaya min me matsalata. Na riga na shiga iya wuya.
wannan tunanin ba shi ne zai baka mafita akan damuwarka ba. Abin da nake so da kai ka tashi ka je ka alwala kai sallah a raka'a ƙarshe ka faɗa Ubangiji buƙatarka. Lokacin da abin farin ciki ya same ka, ai sujjada kai. Don haka yanzu ma da abin bakin ciki ya same ka sai ka sake yin sujjada ka sanar da Ubangijinka. Tunda Allah shi kaɗai ne gatanmu. Ba komai nan. Zan yi haka insha Allah. To, Allah dai ya mana magani. Bari ni ma in shiga daga cikin je ne alwala in taya ka da addu'a. Wace irin damuwa ce wannan? Don Allah karki ce kin canja ra'ayi a kaina. Ki gaya min me matsalata. Na riga na shiga iya wuya. Ba na fatan haka ko da a mafarki. Ballantana a zahiri. Zuciyata tana son kasantuwa tare da kai a koda yaushe. Domin samun mijin aure kamar ka, kuma a ce mace ta daina son ka, ba ƙaramin ganganci ba ne. Matsala ɗaya ce a gida, domin rashin sana'arka. Da za ka taimaka min, duk inda za ka je ka nemo sana'a, ka je ka nemo, domin ka taimake ni. Domin matsawar baka da sana'a, na lura komai zai iya faruwa a gida. In dai magana sana'a ce, ne miki alƙawari. Zan burada zan tafi nema. Matuƙar nema na zai tabbatar min da ke a matsayin matata. Ban ga ta zama ba. Ne miki alƙawarin haka insha Allah. Amma ina fata za ki riƙe min amanar su. Insha Allah. Na yi maka alƙawari, zan riƙe maka amanar su. Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Sauka yaushe? Sadauki kamar yadda aka saba. Sauka ta kenan na ce bari dai in zo in ga amini na. An dawo lafiya? Lafiya kalau. Sadauki idan na fahimce ka har yanzu baka dawo daidai ba dangane da rashin Atika. Kana fa da ilimi, ka san cewa ko matar mutum kabarinsa komai na duniya rabo ne, kuma dukkanin abin da ka samu dama rabon ka ne. Babu wanda ya isa ya hana ka. Abin da duk ka rasa a rayuwarka dama ba rabon ka bane, ba za ka same shi ba. Na gode wa Allah da yasa kake da ilimin fahimta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sadaki. Sunusi? Ina yini? Na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah. Ya taro? Alhamdulillah. Allah ya sanya alkhairi. Amin amin. Dama baba ne ce zo muku Allah ya sanya alkhairi. To. Saboda ka san baya nan. Haka ne. Sannan kuma ya ce in shaida ma shi ma Allah da yana nan zuwa zai zo muku Allah ya sanya alkhairi. To na gode. Sauka lafiya. Amanar so akan damka. Sadauki taruwa kai a gidan naku? Biki aka yi a gidan? Auren wa aka yi to? Yau aka ɗaura wa Safiya aure. Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Na cuce ki? To ai bari ki jin gaya miki. Na rantsi da Allah yanzu na fara dukanki. Yanzu na fara dukanki a cikin gidan nan. Kuma babu wanda ya isa yana ni. Mutsiya ce san da na auro ki aka ke zo gidan. Komai menene ba ki ci a cikin gidan? Da ba zogale ki saba da shi ba? Yanzu kin zo ki ci nama ki ci kaza ki ci wannan to abin da nake so in gaya miki. Duk abin da ke ƙara ganin na shigo da shi cikin gidan nan kika sake ki ƙara magana akan shi. Wallahi sai na gurza miki wulakancin da baki taba ganin an yi wannan abu. Banza mutsiya ce. Allah ya baki da sa a yi magana wata rana. Kuma wannan Allah ya isan ma da yake fito kine wallahi wata nan da bakin a rada miki ma a ce ki wallahi baki saki ta ba. Kuma yanzu ma ki shigo ki sani. Ya isa. Wallahi zai tsakanin ne da kai ba zan taɓa yafe maka ba. To, na san dai kana da ilimi, kuma mutum baya tsallake wa ƙaddararsa. Sannan Hausawa suna cewa matan mutum kabarinsa. Don haka haƙuri zaka da wannan abin da ya faru, kai haƙuri da ƙaddarar nan. Kuma dai da ka kai ga santa, in dai Allah ya ba matarka bace bayan ba za ka iya aurenta ba. In kuma Allah ya matarka ce duk rintsi sai ka aure ta. Inna, ni babban abin da yake min yawo a raina. Ke bata min rai in na tuna. Na kuma kasa fahimta. Shin abokina Sadauki da saninsa kenan aka min haka? Ya ba da goyon baya aka aurar da ita? Ko ita Safiya duk irin abubuwan da ta dinga gaggaya min kafin na yi tafiyan nan, wanda hasali abin da ya sa na yi tafiyan nan kenan. Saboda ita in tafi in yi fafutukar abin da zan samu na riƙo da a zo a fara magana aure na da ita. Amma daga tafiyata kawai na zo na tarar an yi wannan abin. Kenan Safiya yaudara ta take yi? Ka daina ganin laifinta. Ka san ba ita ce take da iko da kanta ba. Dole sai abin da iyayenta suka yi shi za ta bi. Don haka ka haƙuri kawai. Ka daina ganin laifinta. Wa alaikum salam. Wai an ce Safiya Allah ya mata rasuwa. Safiya? Safiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata irin kaddara ce? Safiya. To me ya same ta? Yaushe aka auren bare a ce ko haihuwa ta zo ita mutu? Yau na ga ta kaina ni ɗan wannan wani irin abu ne kuma ya same mu. Umma, yaushe Safiya ta rasu? Bata mutu ba ai. Ashe dogon suma ta yi. Kai Rabi'u, ashe yaron nan Jabir ba shi da kirki haka yake ba shi da mutunci? Wani abin ya mata? Dukan tsiya yake wa yarinyar nan ashe. Duka? Duka har ya zuban mata da ciki, yanzu haka zancen da nake maka cikin da yake jikinta ya faɗi. Wai ina ne gidan da take ne? Zuwa za ka yi? Kuma ba zan je ba. Na san mata aure ce. Bai kamata in je ba. Amma wa ya gaya masa shari'a ta ba shi dama ya ringa dukanta? Dan kawai ya aure ta sai ya ringa dukanta. Akan me? Wa ya gaya masa shari'a ta ba namiji dama isa hannu ya doki mace? Dan me zai ringa dukanta? Me yasa yake dukanta? Ban sani ba wallahi. Allah ya yi sama ya fi masa. Shike. Da sarki. Rabi'u. Kai Yuda kai ne ka aure ta ma. Ba za ka rinka dukan nata ba. Wallahi ina mamakin namijin da zai zage kwanjin shi wai akan mace sai ka ce wani sa'a shi.
Dama kai ne Jabirin da ake nufi? Kai ne Jabirin? Ai na ma san ka. Zuwa ne in maka kashedi akan abin da kai wa masoyiyata. Masoyiyarka? Safiya, matar da ka aura. Masoyiyata ce. Kuma na samu labarin abin da kai mata har ana tunanin cewa mata mutu. Allah ya cece ta tashi. To zuwa ne in maka kashedi. Kar ka sake dukanta. Ka san me kake faɗa kuwa? Matar tawa ita ce masoyiyarka? Sosai. To wallahi wannan abun ma da kai idan wani ne ya turo ka daɗa cillata cikin wata masifar. Don wallahi yau ma sai ne mata mugun duka sai dai in bata dawo gidan ba. Kuma babu wanda ya isa yana ni. Hanni zaka zo a wanne garin mahaukata ne ka taba ji mace tana gidan mijinta wani ya zo ya ce masoyiyarsa. Kai a wani garin mahaukatan ka tashi da aka gaya maka cewa kana da hurumi dan kawai saboda kana aurenta zaka sa hannu ka doke ta auren da kai ka san ba kai take so ba dole ce ta sa ku ba ku san mutuncin mata ba. To na da ke ta ai mata ta ce a yadda za a yi da ni da ka zo kai me yana ka dake kai ka ƙara ma zuwa nan wurin sai ne kace da kai kuma yanzu haka in ka isa ka jira ni in shiga fito sai na ɗebo jami'an tsaro sun kama ka ka jira ni na fito. A inda ka nuna ka tsaya. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana. Alaikum salam. Na samu labarin abin da ka aikata, amma abin da kai baka kyauta ba, saboda baka da hurumi ba kai kamata ka ɗauki mataki akan abin da mijinta ya mata ba. Iyayenta su ne suke da damar da za su ɗauki hukunci a kai. Ki haƙuri. Ban yi tunanin zan iya yin hakan ba. Ko lokacin da na bar gidansu, na yanke shawara ne zan tawo gida amma sai na kasa daurewa ban san ma ya akai na ji ni kawai har na je na same shi ba mun yi haka da shi inna abin ne ba daɗi fi sabilillah wasu suna nema wasu sun samu suna wulakantawa wannan shi kansa abin da ya keta doka ta shari'a wannan ba tarbiyyar addinin musulunci ba ce babu wata shari'a ko a wani addini da ta yadda namiji ya zage karfi da yake mace. Duk da haka dai haƙuri za ka yi. Yanzu shawarar da nake so in baka, ka cire yarinyar nan daga ranka. Na sama maka matar da za ka aura. Haba inna ni ba na tunanin yin aure kwata-kwata a rayuwata. Dama can ban kaddara shi ba. Haɗuwata da Safiya ya sa na har na ji ina son na yi aure. Kuma tunda ta tafi, ina ganin kawai gwaran ci gaba da rayuwata a haka. Dama na daɗe. Kawai in ƙarasa ba sai na yi auren ba kawai ni na haƙura gaskiya umma. Na haƙura inna. Ka yi haƙuri, ka bi umarni na. In Allah da ba za ka taɓe ba a rayuwarka, insha Allah rayuwarka za ka ga da kyau. Kaga a halin yanzu ma dan uwana ya tabbatar min cewa takardun aikinka da aka yi masa ka samu aikin nan. To kaga yanzu aka yi maka auren nan sai ka tafi da matarka can inda yake. In ya so idan an kwambini ma sai ka zo ka ɗauke ni. In kuma anan za ka bar ni sai in zama na anan. Shikenan inna. Bayan da zan yi wajibi ne na bi umarninki. Da abin da kika ce na yi, dole zan yi shi. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya sa ka gama lafiya. Ya rabbal alamin. Ka fi sarki a gurina, ka fi duk wani mai mulki da mukami a duniya ta.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata. Kar ka manta da ni. Ina masoya ga dama gare ku. Katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango wato series film Ina son matata. Wannan shine sunan shirin. Me yasa kike bana guri? Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce kai haƙuri. Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina son matata. Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na, ka ya bani angona. Ina son matata. Menene tunƙahon kowace mace a duniyar nan? Miji na gari. Na samu. Yana. Gashi yana kallo na? Sun yi wa juna alƙawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan? Babu abin da so ya sani sai kamshi bukata ta in ji matata a kusa da ni. Amma abin da tashin hankali. Kullum kalmar kenan. Ina son matata. Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina son matata.